رأيت بين يديك السيف والقلم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. A cikin wannan shiri namu na auratayya muna kawo abubuwan da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo a cikin littafinsa na Adabu Zifaf, wato ladubban tarewa, wanda ya kawo abubuwa kusan guda 30 da 'yan kai. To mun tsaya a na 22 da na 23 shine wajabcin ɓoye asirin ma'aurata, cewa haramun ne namiji ya dinga faɗar sirrin abin da ke gudana tsakaninsa da matarsa a wajen abokansa, kuma haramun ne mace ta dinga faɗar sirrin aurenta na abin da ke faruwa tsakaninta da mijinta zuwa ga ƙawayenta, balle kuma har abin ya shiga social media. Mace tana faɗar mu'amalarta da mijinta a social media, shi ma yana faɗar mu'amalarsa da matarsa a social media. Daga nan sai ka ga an saba wa shari'a, kuma abin da ba a so ne zai faru. Yau da abubuwan da muke faɗa, idan ana barin su da gangan wanda aka ce a yi, idan kuma ana yin su da gangan wanda aka ce a bari, ba fa za a ji daɗin aure ba, kuma abin da ake so na kyakkyawar rayuwar aure fa ba za ta samu ba. Domin gwargwadon yadda ka sabawa Allah, kai nisa da koyarwar manzon Allah da sunnarsa, gwargwadon yadda ka faɗa cikin matsala. Gwargwadon kusancinka da sunna, gwargwadon cin nasararka da kuma zaman lafiyanka. Gwargwadon nisanka da addini, gwargwadon matsalar da ka faɗa. Gwargwadon kusancinka da addini, gwargwadon nasarar da ka samu. So za mu tashi na 24 shine wujubul walima. Malam ya yi magana cewa bayan an yi aure da waɗancan dokoki da aka lissafa, to wajibi ne a yi walima. Wannan walima a wacce za a gayyaci abokan arziki da 'yan uwa na kusa da na nesa domin su zo su halarci wani cin abinci da aka shirya musamman domin yi wa ango da amarya fatan alheri da kuma cewa an yi aure lafiya, an tare lafiya, sai a yi walima. Kenan wannan taro da ake na cin abinci wanda ake kiransa reception kafin a amarya ta tare, to wannan ba walima ba ne. Shi ka'idar walima sai bayan tarewa amarya sannan ake kiran abin da ake kira walima. Sannan abin da ya zo a sunna dangane ga walima, mun ji hukuncin yin walima shine wajibi, tunda annabi alaihi salatu wasallam ya ce la budda minal walimati, ba makawa a yi walima. To tunda annabi ya ce ba makawa, daga wannan lafazin ne malamai suka ciro kalman wajabcin yin walima. Sannan abu na biyu, sunna a cikin yin walima. Akwai abubuwa guda 3 da ake so mutum ya kiyaye domin walimarsa ta zamo akan sunna. Na ɗaya, aƙalla ana so walima ta kasance bayan kwana 3 da tarewar amarya, domin wannan shine aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Sheikh ya kawo hadisai da yawa akan haka. Sannan na biyu, ka kirawo mutanen kirki wajen walima. Ba kowane karabuti ake gayyata wajen walima ba, sai mutumin da in ya ci abinci ya ce jazakallahu khairan, ya ce kuma barakallahu fikum, barakallahu fi zawajikum, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin aw ala khairin. To irin waɗannan masu bakin arzikin ake so a gayyata. Kuma annabi alaihi salatu wasallam la ya'kul ta'amaka illa taqiyun, la tusahib illa mu'minan wa la ya'kul ta'amaka illa taqiyun. Annabi alaihi salatu wasallam yace kakkai abota da mutum sai ka tabbatar yana da imani, yadda abotar za ta kare ka ta bangaren addini. Sannan kuma kada ka bari wani ya ci abincinka in ba nagartacce ba, wanda ka san in ya ci abincin zuwa zai ya bauta wa Allah da energy din da ya samu na cin abinci, ba wanda zai ci ya koshi kuma ya je ya fara tunanin saban Allah ba. To da haka ana so a sunna na biyu bayan ta zama bayan kwana 3 da tarewa amarya, sannan kuma ya zama waɗanda za a gayyata wajen waliman nan nagartattun mutane ne masu bukata, sawa'un talakawa ne ko kuma masu kuɗi ne, ba matsala in dai suna da nagarta. Sannan abu na 3, ana so aƙalla a wajen walima a yanka shatu. Kalman shatu da yake hausanmu tana da tsukewa sai muke fassara shi da akuya, amma kalman shatu ba akuya take nufi kadai ba. Kalman shatu ta hada da rago, ta hada da tunkiya, ta hada da ɗan taure, ta hada kuma da akuya.
duk wanda ka yanka a cikin hudun nan wannan jinsi biyun to za a ce kayan ka shatu. Saboda haka akalla ka nemi girkeken ragonka wato ka ajiye tun kana neman aure, yadda kake yin lefe wanda ma shi ba wajibi ba, to kake kai kudin aure, to ya kamata ka girke tirkeken rago, in ma da hali a yanka sa ko saniya, in ma da hali a ce a walima ka an ci raƙumi. To wannan shi ma wato aƙalla dai ya ce masa aulim walau bishatin, ka yi walima ko da daga akuya ne. To waɗannan abin guda uku su ne ake so a kiyaye a wajen yin walima. Na farko ta zama bayan kwana 3 da tarewa amarya. Na biyu ya zama cewa waɗanda za a gayyata wajen waliman nan zama mutanen kirki ne, mutanen arziki, sawa'un masu wadata ne ko marasa wadata. Sannan na uku a yanka aƙalla rago ko tinkiya ko akuya ko ɗan akuya a wajen waliman nan, inda hali da wadata ma a ce raƙumi aka yanka domin a yi baje-baje da nama, wani ya daɗe bai ci nama ba, anan zai samu ya ci. Abu na 26 da shari'a kawo shine jawazul walima bi gairi lahamin. Ta aiwa ka ce to a baya malam ya ce wajibi ne a yi walima, sannan kuma sunna a wajen walima shine ta zama bayan kwana 3 da tarewa amarya, sannan a kirawo mutane na kwarai, sannan a yanka akalla shatu. To idan mutum bayi da hali, wani auren ma ai na karo ne, da kyar aka tashi sadakin ma wani ma bashi ne, an ɗaura auren sai bayan wata guda ko wata biyu za a bata sadaki. To kaga wanda ya zo yana neman sadaki da kyar, to kai kaga ka ce ya tanadi ragon da zai yanka a wajen walima, kamar an ƙara masa nauyi. To sai malam ya ce ya halatta a yi walima in ba a da halin yanka rago a gurin, ya juzu an tu'addal walima bi ayyi ta'amin tayassara. Malam ya ce ya halatta a yi walima da irin abincin da ya samu, walau lam yakun fihi laham, ko da ku a ce babu nama, in dai gwargwadon abin da Allah ya hore maka kenan. Wannan wato walimar talaka kenan, a samu zobo, a daddaura zobo, ainihin wato a yi meat pie ko a yi cincin ko a yi zogale da abin nan, an samu shinkafa haka da ɗan yankan nama ɗaiɗai a jefa. Walimar talaka kenan, dama auren talaka walimar talaka. Kai ma ka san walimar da zaka je ba wacce za a yi bishasha ba ce, saboda dama auren ma ba a yi bishasha ba. To na 27 da malaka shine musharakatul aghniya bi malihim fil walimati. Wato waɗanda suke da wadata, suke da arziki, suke da iko, in ka ji an ce kaninka ko ɗan uwanka ko makocinka ya yi aure, to kai ka san yana buƙatar taimako. To malam ya ce ya halatta wani ya ce to ni na ɗauke maka ragon da za ka yanka a lokacin walima, ko kuma ga gudunmawa ta, ko ta 10,000 ce ko 5 ko 1,000, a dai tausaya wa mutum, a ƙarfafa masa gwiwa kan auren ta hanyar bashi gudunmawa. Malam ya ce wa yustahabbu an yusharika zulfadli was sa'ati fi idadiha. Yace wato an so waɗanda suke da wadata, suke da iko, su zama sun shiga cikin taimakawa mutum wajen yin wannan walima. A can cikin asalin littafin malam ya kawo kissa sayyidina Ali wanda ya samu gudunmawa daga sahabbai lokacin da ya aure. Sannan na 28 taharimu takhsisil aganiya bid da'awati. Wato walima idan aka ce kawai sai masu kuɗi, sai manyan malamai, sai manyan attajirai, irin waliman nan da ake yi wanda kai in ba a baka kati ba ma an ka doshi gurin kaci ɗan karan duka, saboda dama walima ce ta wane da wane, ba wai an yi ta bane dama don talaka. A duk wanda aka gayyata a gurin ya fi karfin abin da za a kawo masa ya ci ko ya sha, ko hotel ɗin ma da aka kama da kuɗin da aka kashe da abubuwan da aka tara a gurin ya fi karfin talaka ma ya doshi gurin. To irin wannan walimar malam ya ce to haramun ne a kira ka wajen wannan walimar, kuma haramun ne a yi walimar da ba talaka ko ɗaya a gurin, don ba a yi walima ta sunna ba, sai dai a kira shi da wani suna ko reception ko liyafa ko wani abu, amma dai ba walima wacce shari'a take so ba. Yace wala yajuz an yukhassa bid-da'watil aghniya duna al-fuqara. Yace baya halatta in za a yi walima a ce kawai waɗanda suke da wadata ko masu arziki ko masu kuɗi kadai ake kira ko ake gayyata a gurin, ta yadda in talaka ya je zai tarar da 'yan sanda da security a tsaye a ce ina katinka, in baka da kati a koma da kai baya. To wannan walimar malam ya ce yinta wato haramun ne, domin
sai dai in ba a kira ta da sunan walima ba, dama taro ne na masu arziki don a gaisa ko na 'yan siyasa don a gaisa, to kaga wannan ba walima ba ce, don haka ba za mu ce haramun ba ce don ba a kira ta walima ba. Amma in dai an kira ta walima muka leƙa ba mu ga talaka ko ɗaya a gurin ba, to mala ya ce wannan ba walima ba ce. To nan za mu tsaya sai a shiri na gaba. والسلام. بين يديك السيف والقلم أرجو رضاك الذي أعلو